Rayuwa da sartse, rayuwa da sartse, rayuwa da sartse. Rayuwa da sartse, rayuwa da sartse, rayuwa da sartse, rayuwa da sartse. Rayuwa da sartse, rayuwa da sartse, rayuwa da sartse. Rayuwa da sartse, rayuwa da sartse, rayuwa da sartse. Rayuwa da sartse, rayuwa da sartse, rayuwa da sartse. Rayuwa da sartse, rayuwa da sartse, rayuwa da sartse. Rayuwa da sartse, rayuwa da sartse, rayuwa da sartse. Rayuwa da sartse, rayuwa da sartse. With you? Why are you always on my neck? No, I have this. Why do you like blocking my ways all the time? I'm so sorry. I have this for your time. And this for your response. Please, have it. You can call me Nick. My friends call me Nick. Nick. Ya sunan ka na gaskiya? Zan ga miki nan gaba. Ina da gida, ina da motoci, ina da pets. That dog and cat, okay? You can get this also. When you need help, I'll scoot you up. When you're done, I'll pick you up. Cars and motors, indeed. Thank you, but let's talk now. Ai kina mugun hakuri zama da wannan mutum. Ina iya zama da irin wayannan maza. Yanzu
Matar gida jiwon gida ba da ɗaukar ziga ba. Sai haƙuri ba da tashin ba sai da ƙarfi. Da ikon ƙara amure za a daɗa a duba. Ina farin cikin sanar da ke masoyiya ta ta cewa a yau ranar zagayowar haihuwarki ina da gagarumin kyauta da nake so zan baki a matsayin surprise saboda kin cancanci ne miki komai da abin da yake ban faɗi ba masoyiya ta ta sannan kuma zan yi amfani da wannan damar domin na taya ki murnar zagayowar haihuwarki kyautar nan ba kowace bace ba na mai kyautar RAYUWA sannan kuma akwai kyauta ta millions of naira and this is the check. I love you. Thank you very much. Amina yanzu MC ga mukullin mota da check representing nashi to my lovely fiancé. Ana mai kyau da yarinya. Ai kokari insha Allah kafin lokacin. To amma umma 100 kamar sun yi yawa. Shikenan. Allah yadda zan yi kokari. To nagode. Amin nagode. Maimuna. Na'am. Ni zan fita. To amma ina son mu dan tattauna wannan magana ne da kai. In har ba za ki bata lokaci ba, ina sauraron ki. Ya akai? So nake kaɗan taimaka min da wasu kuɗaɗe. Ƙanwatan nan da take Zaria hannun ƙanwar babarmu. To wallahi ita za a yi wa aiki. To kamar nawa kike bukata? 100. Look, babu zan iya baki 100 bane. Amma yanayin gurin aikinmu ne samun ba wani abu ake samu ba yanzu sosai. Abinda dai kawai za a yi zan duba na gani zuwa ƙarshen wata sai ne kokari ko da a ce 50,000 ne sai ne taimaka miki da ita ko? To amma kar ki ce komai dan Allah. Ki dai kawai ki addu'a Allah ya buɗa. Akwai kuɗin da nake expecting. Idan suka shigo sai na tattara sai na baki ko da 100,000 ne ba wani abu amma dai sai kin bani lokaci gaskiya. Magana fa nake maka ta rashin lafiya ta asibiti. Amma kuma kana kamun wani jinkiri. Maimuna. Ai dole sai an samu za a bayar ko? Ke da ki mun hakuri mana. Allah ya kawo sai a baki. Ni zan fita. Ni sai na dawo. Mutanen Kalaba. Ya aikin? To ya karatun?
Karatu ai na kammala ma. Allah. Ka gama? Insha Allah. Kai na maka murna. Alhamdulillah. A'a, to Allah dai bada aiki kuma mai amfani. Amin amin. Allah bada aiki mai amfani. Na ji daɗin kammala aikin nan. Lafiyar mu kalau wallahi. Mama? Na'am. Kai ce aure. Ga bako. Bako. Sannu da zuwa. Yawwa sannu ya bayan saduwa. Lafiya lau yaushe ka zo? Wallahi. Ai karatu inda aka riga aka gama shi. Alhamdulillah. Komai ya tafi daidai yadda ya kamata. Allah ya bada abin yi na gari. Allah ya bada abin yi na gari. Rukayya, fita zaki ne? Wallahi zan dan je wani guri. Gashi ga bakonki kuma shine zaki kama hanya ki fita yazo saboda ke kuma? Oh, haka fa. Sauri nake ana jira na. Ina son magana da ke. Kaɗan yi hakuri na dama magana. Ka san ba zama ba ta zaune. Aiki yayi yawa, rubuce-rubucen nan tayi nan tayi nan. Wallahi shine ba komai. Za ku haɗu din da ayi magana ko? Ko da ya taɓa ba zai gane ba, shi arziki inda da akwai shi to ba a ɓoye ba, da kwa tsaya daidai matsayin ku haka bai dace ba, ita ƙarya fure take ba mai ƴaƴa ce ba. Yayi kama da wanda aka yi albishirin mutuwa ko? To daidai yake da haka. Kanwata uwa ɗaya uba ɗaya tana kwance a gadon asibiti. Mutu kwakwai rai kwakwai akan naira 100,000. Wallahi ka bani mamaki. Yanzu na tabbatar da abin da ƙawayena suke cewa zaren ba kalin yadin bane. Maimuna, kina da hankali kuke ga mu irin wannan magana? Wato zigan da ƙawayenki suke miki ta kai ta ka zaki iya kallo na ido da ido? Ki dinga ga bakaken maganganu irin haka? Kin ga babu inda zaki je. Dole sai kin ga me kike nufi da cewar zaran ba kalan ya dabban me kike nufi? Bani da amsan wannan tambayar saka. Ba kan naira 100,000 ba? Ka kasa bani? To bana bukatar su. Ka rike kayan. Subhanallah. Dan girman Allah ki hawo. Ki tsaya. Maimuna, dan Allah ki saurare ni. Da akan wannan kike wannan ce ku ci da kuka? A kin san bana son bacin ranki. Kin san irin san da nake miki. Ki hawo. Indai akan wannan 100,000 ne mu je ciki mai magana. Mu je. Ya. Subhanallah. Tun ɗazu ina nan ne ina ta jiran Ruki har na gaji da jira ma bata zo. Haba abokina,
kai kake wahala kanka kana tawar kanka kan wannan yarinyar ka so ka inganta mata rayuwa amma ita kuma ba ta take ba. Ban fahimce ka ba. Mana bai kamata ka dinga wahala kanka akan ƴar talakan da bata yadda ita ƴar talaka bace. Ta sanya rayuwar ƙarya ta hanyar zubar da mutuncinta da mutuncinta. Kai kuma kana nan kana ɓata lokacinka akan ta. Bayan ba ƴar kowa bace illa ƴar tsohon masinja a ma'aikatar ilimi. Dakata abokina. Gaskiya ban ji daɗin waɗannan baƙaƙen maganganun da ka gaya mata. Menene haka? Au, dan na faɗa ma gaskiya shine zaka yi fishi? To shikenan Allah huci zuciyarka kaga tafiya ta. Na so a ce haka. Ya kafa jijiyoyi a cikin zuciya. Ni da hannu na isa na fita zan bar maka wasu kwanan jiya Rayuwa da sartse zance yabo tukwicin bege ba zai yi tasiri ba. Taɓa ba zai gane ba shi arziki inai da akwai shi tuba a koyi ba da matsaya daidai matsayin ku haka bai dace ba ita ƙarya fure take ba mai ƴaƴa ce ba su kwa ƴaƴa kiwon rabbi ne ba da sangarci ba. A musulunci ita fasafta cikar imani ce matar gida jigon gida ba da ɗaukar ziga ba shi zaman aure sai haƙuri ba da tashin ba sai da ƙarfi ake ɗaga ƙarfi ba da lalaci ba sai da ikon ƙara aure za a daɗa a duba.